Ya kasance al'ada ga kungiyar polo a nan Kaduna ta shirya gasa domin janyo hankalin masu yawon bude ido a daidai lokacin da ake cin kasuwan duniya a nan Kaduna. Shugaban kwallon polo na Kaduna Suleiman Abubakar ya bayyana cewa gasan dai zai dau kwanaki 5 ne ana yi, yana da kuma manufar janyo hankalin masu yawon bude ido ne a daidai lokacin wannan biki. An samu tumatumai kusan 15 zuwa 6 da za su yi wannan gasa. Za a samu manyan baki yadda aka saba, kuma za a samu 'yan kwallo na ƙasa baki ɗaya, kuma da hadda wasu bakin 'yan kwallon da za su buga. Ƙungiyoyi 6 ne suka nuna ra'ayi na shiga gasan a wannan karan, inda za su buga domin cin kofuna 3. Kofunan sun hada da Asokoro Island, Nimasa sai kuma kofin Sublime. Haka kuma wasan zai samu ganin gasan bangaren yara domin ciyar da wasan na polo gaba. Za a buga wasan ne a filin kungiyar da ke dandalin Murtala a nan Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Zango da labarin wasanni.